Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da mu a wannan bidiyo a wannan tasha mai albarka wato Abbas Multico. So za ku ga kwana biyu ba ma kawo muku videos a wannan tasha mai albarka. So hakan yana da alaka da sabon tsarin da muka kawo domin ci gaba da kawo muku videos wanda za ku ji daɗin su sannan kuma su amfanar da ku har ma ku nishaɗantu da wannan videos. So amma kafin nan, dan har yau ka fara zuwa wannan tasha ko kuma ka daɗe muna tare da kai a wannan tasha amma ka manta baka danna mana alamar subscribe, so ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sannan ka danna alamar like domin da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo za ka kasance tare da mu sannan kuma wasu ma za su gani su amfana da wannan bidiyo mai albarka. So a bidiyon mu na yau zan mana albishir da sabon WhatsApp group da muka buɗe na WhatsApp. So wannan WhatsApp group yana da matuƙar muhimmanci a ce kana cikin shi, domin ta nan ne za mu dinga sanya sababbin updates da za mu dinga kawo muku akai-akai. In kuma baka cikin shi, so zan ajiye link ɗin a description ko kuma ga number waya na sai ka mun magana direct message ko ta WhatsApp. So zan yi saving number sai na saka a wannan group mai albarka domin ka kasance tare da mu a koda yaushe. Sannan kuma a bayan mun fara kawo muku videos akan abubuwan da suka shafi graphic designs da video editing sannan kuma da abin da ya shafi cryptocurrencies. So a yanzu insha Allah za mu duba zuwa ga wannan videos da muka kawo a baya, za mu ɗauko wanne a cikin su mu ƙara fayyace bayani a kan shi, mu yi shi dalla-dalla tun daga grassroots na wannan abu. Insha Allah za mu yi shi a bayyane yadda kowa insha Allah zai fahimta da tafi tare da mu har shi ma ya fara amfana da abubuwan da muka koyar a wannan tasha mai albarka. So da nan na ce insha Allah sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Amma fa kar ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar like domin haka yana da muhimmanci a rayuwar baki ɗaya. So mun gode sai mun haɗu a bidiyo na gaba.